Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC da mulki a matakin Najeriya, wato Nasiru Yusuf Gawuna ya fice daga jam'iyyar APC a hukumance. Yayin da siyasar Najeriya ke nuna sabon salo, Nasiru Yusuf Gawuna ya shirya tsaf domin komawa jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano kana madugun ɗarikar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yayin da masana ke ganin cewa sauya shekar ta Gawuna za ta haifar da tasiri mai matuƙar ƙarfi a jihar Kano, kasancewarsa mai tasiri a jam'iyyar ta APC, sannan kuma jigo a jam'iyyar APC wanda ya kai ga taka rawar gani a zaɓen da ya gabata, yayin da ya kawo zaɓen da ya haifar da cece-kuce a jam'iyyar ta APC a jihar Kano tsakanin Abba da Gawuna, wanda ta kai ga magoya bayan suna cewa Gawuna is coming, kasancewar yadda aka yi kai ruwa rana a shari'a da aka yi a tsakanin gwamnan mai ci na Abba gida da kuma Gawuna a jam'iyyar APC. Yanzu dai jama'a sun zuba ido ganin yadda za ta kasance tsakanin Gawuna da shi injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, wato tsohon mai gidansa kana yanzu ma sabon mai gidansa, yayin da ya juyo baya ya koma gidansa na farko, wato ɗarikar Kwankwasiyya. Yayin da bangaren jam'iyyar APC ake cewa Alhaji Ahmed Bola Tinubu ya dinga kiran nambansa da lokacin da ya samu labarin cewa zai bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar NNPP koko Kwankwasiyya, yayin da aka ce nambarsa tana kashe, shugaban ƙasa bai samu ba. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ku dana mana subscribe, sannan kasance da mu domin samun cikakken rahoto akan al'amari da ya shafi wannan badakala koko sato kasa kaɗi siyasa a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Ku kasance lafiya.